Kai, kun ga hajiya matsalar mai gadin nan ko na ce muku na daɗe da faɗa muku a canja wannan tsinan dan mai gadin kun iji. Yanzu mai ne amfanin wannan mun fi minti 20 muna jiran sa. Haba hajiya. Mai gadi, kai ne? Hajiya ina wuni? Jiran ka aka yi ka zo ka buɗe gate ko ba ka ji ne? Ai ban gane ku ba wallahi. Wura a wuce. Ubanka, ka zo ka buɗe mana gate tun ɗazu muna. Kun gani ko? Allah ya taimaki hajiya. Allah ya taimaki hajiya. Wallahi ban gane ku bane gaba ɗaya wallahi. Kai ba dan mutunci bane ba wallahi. Dama hajiya na dade ina faɗa miki a canja wannan mai gadin bai san aiki ba. Ni ban san abin da ke damun ka ba. Wallahi ban gane ku ba. Abin da ya faru da na fito daga farko shine na ƙara dawowa, na biyun ma da na ƙara fitowa sai na ga kamar ba mota hajji ba ce. Shi yasa ni ce ba zan. Baka gan mu ba amma ai ka ji ƙarar hon ko? Wallahi ban ji wani. Baka ji ba? Wallahi ban ji ba. To daga yau zaman ka a gidan nan ya ƙare. Shikenan daga yau zaman ka a gidan nan ya ƙare. Tunda motar ta ce ma baka gane ba. Abaja dan Allah ya annabi a taimaka mu. Wallahi wiwi aka samun a abinci. Dama ai ta gate ka fito ba a jikin gate take ba. Bude ka tafi. Ka bude gate ka tafi. Ba hajiya ta furta ba. Ai shikenan tunda hajiya ta furta kawai ta faru ta ƙare. Daga yau zaman ka ya ƙare. Allah ya isa na wallahi. Allah ya isa? Da ke ake din. Allah ya isa. Allah ya isa.